Sabo, wai ina za ka je ne? Wallahi saboda ruwan jiya da aka yi zan je dan gyaggyara gonar haka ta dan yi kyau. Wani irin tafiya gona mu da zamu bar gari, za mu yi gudun hijira. Ha? Ga ciki don kusa. Da abin da kuke ina jinka. Gari babu lafiya. Gwamnati ta kasa komai. Ana ta kashin sai ka cinke shi. Ka tafi ka je ka ebo kayanka, duk kayanka da kake da su. Tattara za mu yi gaba ɗaya mu bar garin nan ba za mu sake zama ba. Gaskiya ne, ba abin da shugabanni suke mana, illa mu je mu jefa musu kuri'a, su ban mu cikin wahala cikin damuwa, su suna cikin tsaro, mu muna cikin tsoro. Shi kenan. Asha, Allah sarki baba, wato a halin da mai girma gwamna na wannan jihar tamu yake ciki, tashin hankalin da yake cikin shi, ko ku ba kwa cikinsa. Ta yaya shi da ba a ma taɓa kashe ɗansa ba? Tun daga ranar da mai girma gwamnan jihar Katsina ya fara zama da hukumomin da suke da alhakin tsaro tare da masu tada kayar baya don samar da sulhu da ɗorewar zaman lafiyar jihar Katsina. Wannan aiki na tsaro kai tsaye aikin gwamnatin tarayya ne ba aikin jiha bane, amma hakan yasa mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya kasa zaune, ya kasa tsaye, baya Abuja, baya Katsina, ya tsaye da duk wani abu da yake yi cak dan ganin an gayyato hukumomin tsaro don su shigo su ci gaba da kare dukiyar al'umma da rayukansu. To yawan shi aka yi haka din ne, mu muna nan ba mu san abin da ake yi ba. Ai ba wannan ba. A ranar 4 ga watan tara shekara ta 2019 mai girma gwamna ya zauna da hukumomin tsaro tare da masu tada kayar baya. Ya yi zaman sulhu da hukumomin tsaro a ɗakin tattaunawa misalin karfe 8 wanda ya ja har suka kai karfe 2 saboda a samar da zaman lafiya akan al'ummar mutanen yankin Sabuwa da Ɗandume da kuma garin ƙauyen Maɗatai. Ya yi zaman sulhu a zauren tattauna harkokin tsaro tun daga karfe 8 na safe har zuwa karfe 2 na yamma. Sannan ranar Alhamis 5 ga watan tara a shekara ta 2019 ya sake zama tun karfe 10 zuwa karfe 2 na yamma domin sulhu da kawo zaman lafiya a garin Faskari a lokal government ɗin Kankara. Bai yi ƙasa a gwiwa ba a ranar 6 ga watan tara shekara ta 2019 ya sake wani zaman don samar da zaman lafiya a garin Safana da Dan Musa tun daga karfe 8 har zuwa karfe 2 na yamma. Bai tsaya ba a ranar Litinin 9 ga watan tara shekara ta 2019 ya sake zama domin samar da sulhu da zaman lafiya a garin Batsari da Jibiya tun karfe 8 har zuwa karfe 2 na yamma. Duk zaman da aka yi an cimma nasara, wanda ya sa hakan jami'an tsaro suka ba shi lambar girma suka karrama shi, domin kuwa ya yi ƙoƙari yadda ya zauna da hukumomin tsaro ya tsaya kai da fata yana aiki kakaraka ba dare ba rana. Mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari dukkanin abin da ka sani na tsaro ya dame shi a zuciyarsa tun daga fuskarsa har zuwa kansa na zahiri da gaskiya. Matsala ɗaya ce, akwai waɗanda ba su samu shigowa cikin wannan sulhun ba, masu tada kayar baya. Hakan ya jawo suka gayyato gurɓatattu irinsu suka ci gaba da aikata cutar da al'umma. Abin takaicin shine ciki har da jami'an gwamnati wanda suna tunanin idan har aka zauna lafiya su babu abin da za su ci. Allah sarki, ashe rashin fahimta ne. Sabo na haife ka a cikina, sai ga shi kafi da sanin abinda mai girma gwamnanmu Aminu Bello Masari yake yi wa jihar Katsina. Ba na awa ɗaya tak in je in yi gyaran gona in dawo zan gaya muku cikakken gaskiyar labari da al'amari irin ayyukan alkhairin da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya shimfiɗa wanda shi kanshi ya manta ya yi su. Allah ya albarka. Na yi izini a yi. Allah ya albarka. Allah ba da sa'a. Oh ikon Allah, ashe malam. Ashe gwamnan na haka yake wannan abu ba mu sani ba? Ake wannan mummunan fahimta? Ake ganin kamar duk laifinsa ne baya son ai abin da ya kamata a yi akan tsaro?
To Allah ya taimaka masa. Amin. Allah ya tallafa masa. Amin. Allah ya riko da hannayensa. Amin. Allah ya kuma ya taimaka masa akan waɗannan azzaluman mutane. Da munafukan da masu zagon ƙasar Allah ya tarwatsa mana su. Amin. Alhamdulillah. Sai ki ɗebo kayan mu. Zan shiga ciki yanzu kuwa. Ai na fasa tafiya kuma muna nan. Tunda an ce za a gyara mana ƙasa, tafiya ina kuma za mu kai da garin ka dama an ba dole ba me zai sa ka bar gari. Saboda Allah ka san inda za ka?